ɗazu ka zaunar da ni tun ɗazu nake jiran mutanen nan ka kai hawa dan Allah kamata da hakuri da Allah in Allah din za ka gansu gudu ai ba laifi na bane ai mota ce take gudu ba mutum ba yawwa to shikenan an fa taba hatsari ne da ni sai da ne wata uku wannan kunnan na ta dama ba na ji sosai da ita to in ba zai hau ba ku kyale shi ya tafi a ƙasa mana a dama ba dole bane sai fara tafiya abokiya ne zai janyo ni to tun ɗazu ina cewa a shigo amin ya za ka fito da fada ka zo kana ta haya kuma na gaya maka mun zo bakin kofar gidan nan kai baka ga kana fa mota baka ba irin tukin da yayi da mu ba a tashi komawa ne a nan zaka gane kuranka kawai kai ba sanin mutumin nan kai ba amma ka ta koya mai ba dire wannan sanin sa kai ne da ya kashe mu hanya kuma ba abadan Allah Allah kai mana shi ya mun zo ya kake nema ka ba mu kunya ne ka ba da mu to ka san shi da ya kashe mu ba to ya kashe mu ba ga abin da yayi ba kake ta bin wannan kai sai mita sai ka ce gidan rediyo ina gajiya lafiya Allah idan da kana samu muna ma aikin banza wannan karan babu wato sai da ka je ka bincika saboda kai baka da mutunci dan iska ne kai ka tabbatar da gidan yan uwana ne dan ka san bana zumunci shine ka je ka nemo yar gidan dan ka ci mutunci na kana irin wannan ba kai da na tura ka auren wasa ka san harkoki na ne kawai dai na tura ka ayi kuma kawai sai ka zo ka ce mun wannan to billahi lazi ba zan aure ka ba yaro zo mana lafiya da Allah malamin ku yana nan ko za ka iya kira mun shi da Allah ka ce ina son gani alaikum salam ya haji alhamdulillah ya garin lafiya kalau ya gida lafiya alhamdulillah kwana biya aiki lafiya kalau alhaji amma sai nake ganin kamar na san ka ni ma haka nake gani kamar na so in san ka a wani wurin haka ne kuma dai ina na san ka daidai na san ka to mu ajje wannan magana ba ma ita ce dai abin da ya wannan ba ni ne na tura a kira ka wata kan na sha wuciya ta nan gurin amma ban taba tunanin nan gurin akwai wani wajen cin abinci haka ba sai wata rana kawai sai yunwa ta kama ni sai na ce bari in zo nan dai in gani in ci abinci a nan ka san abin da ya ban mamaki da na ci abincin nan kai abin ya ban mamaki sosai na daɗe ban ci abinci mai daɗin wannan abincin naku ba kuma na ci abinci a guri kala-kala amma ban taɓa cin mai daɗinsa ba sai dai zan baka wata shawara kasancewar za ka ga rimi-rimi wajen cin abinci da yawa rimi-rimi haka sun fara abinci mai daɗi amma daga baya sai ka zo ka tadda ɗanɗanon abincin ya canza to shine nake dai baka shawara da Allah ku yi maintenance din wannan ɗanɗanon abincin naku kada ya canza daga baya in Allah ya ba abin da zai canza sai dai ya karu don ko mu ma ko ni kai na ai wurare da yawa na san irin wannan ta faru gaskiya ne gaskiya to za mu yi kokari mu kiyaye yanda ba zai faru da namu ba to Allah ya saka da alheri gaskiya na ji daɗin abincin sosai mu ne da godiya mu muka ji daɗi sosai wallahi nawa ne kuɗin abincin nan ai ba da me aka haɗo ma ne wallahi gashi nan dai
Da ji na ƙoshi ma. 1000 ne. Naira 1000 ne? Okay. Gashi Allah. Allah na gaji. Sale. Sale yunwa nake ji wallahi. Haka za ka yi haƙuri. Wallahi yunwa nake ji Sale. Wallahi yunwa nake ji. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Barkanku da aiki. A baka da alaji. Barkanku da alaji. Ya aka ya aikin? Wallahi alhamdulillah. Ya gari? Aiki. Alhamdulillah. Aiki zai mani alaji? Ba aiki za a yi mun ba. Ka san ni a rayuwata ina so in ga matasa kamar ku haka. Suna aiki tukure da jikinsu. Wallahi sai ku burge ni. Wallahi tallahi. To shine sai na ga na ce bari dai in ƙara so in muku sanni da aiki. Yawwa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kun gani nan? Lokacin ina matashi. Kamar ku haka. Wallahi aiki nake neman kuɗi, fafur nake nema. Har na kai wannan matsayin da na kai. Shine ya ce gara dai a ce ni ma in zo in muku sanne da aiki. Idan har kuma ba ku damu ba, zan so ku bi ni restaurant tsina. Ku je ku ci abinci ku huta sai ku da ku ci gaba da aikin ku. Da fatan ba damuwa. To shikenan ku zo mu je. Tashi manaja, tashi. Kuna ji ko? Allah shi. Ku je can gurin yanzu a kawo muku abinci. Allah shi. To Allah shi. Da ba. Kuma da ba. Kai wannan gurin nasa ne, kun ga kowa ma gaishe shi yake yi. Kuɗi ne. Na gaya muku wannan gurin nasa ne, kowa ladabi yake masa yana gaishe shi. Ai da gani babu tambaya. Kowa gaishe shi yake yi. Ai mai kuɗi ne wannan mutum. Ai abinci da hannu ma ya fi daɗi.
Abdullahi, wai me muke bukata ne a ciki? Wallahi gaskinmu ne ya ƙare, amma da akwai raguwa aikin yau ni dai ba zai isa ba. Kuma dama za ka kasuwa. Eh. Za ka siyo kaji da kayan miya, sannan me ɗayan da muka yi magana? Sai su... Salamu alaikum. Ok, to bari mu gama sai in shiga. Awa alaikum. Yawo Judge. Manaja. Yawo Judge. Yawo lafiya lau wallahi ya gari. Ya aikin? Ya gari. Lafiya lau alhamdulillah yawo. Yau yaran nan sun zo kuwa? Sun zo. Yawo Judge. Gaskiya ne. Nawa suka ci kuwa? Da na je da na yau ne. Nawa ne? 10,000. 10,000? Eh, ba su ci da yawa ba shi. ba su ci da yawa. Alhamdulillah. Bismillah. Biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara. Ungo wannan. Yawwa. Manaja karɓi wannan. Ni ne na baka. Ni ne na baka karɓi. Ai ba zan manta da alkhairin da kai min ba. Yawwa Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma in sun dawo kullum da suka zo a basu duk abin da suke so. In sun zo da wani bako kwarai kuwa in sun zo da wani bako ma ka basu abin da suke so. Yawwa in na dawo da yamma zan riƙa biya. Yawwa to. Allah ya rufa. Gaskiya na gaji wannan. Yau ana rana. Yau. Irin na kullum. Muna da zaɓi ne? Kowane iri ma kawo. Ya za a ka kunna sigari a nan? In ka kunna taba a nan gurin cin abinci ai bai kamata ba. Sai ya koro musu wani kwastoma din. An ka abinci ne? Duk kwastoma din da ya zo ya ga hayaki a nan kana shan taba ba zai samu sakin da zai ci abinci ba. Ka gani? Amma Allah ya sa mutum kirki ne. Allah ya saka mishi Da ana samun irinsa a duniya da mun ji daɗi. Da ana samun irinsa a Alhaji ai da gaban talaka da mai kuɗi ta ƙare. Yanzu ran nan ba fiddausa mai alalar ce ta shaƙe maka wuya ba? Allah dai ya saka Allah ji daɗi. A'a, ka yi haƙuri. Ka fi so gobe ya ce kar mu zo? A ce an masa rashin ɗa'a? Za a baka. To, Kana da tacewa ne? hafa nuna musu ya fa mu ma'aikatansa ne ba. Haba. Ba damuwa, ka ji yaro? Sannu ka ji? Yawwa. Lallaba dan Allah dan annabi kai dan Allah kai. Yanzu idan wasu suka zo masu cin abinci in sai ga kana shan wannan ba za su zauna ba. Kaga za a ce mun kore musu customer. Doka ce ma shan taba a wurin cin abinci. To? Su ma sun rubuta. Haba. Kai koyaushe abin da kake na zalama saboda Allah baka da hakuri a rayuwa. To fatanya wata sace. Mun karasa wannan kunyan ma da yafi. Sannan sai mu je. Kunya nawa muke bin sa? Duk ba hayakin ne ya jawo masa ba? To da Allahjin bai ce mu ringa zuwa muna cewa ina zaka je ka ci. To. Kullum ka biye wa bashin cin dan wake. To. Mutum kirki. Ba ma samun irinsa a garin. Yanzu Muka je mu samu abinci ba. rannan fiddausu sai da ta sha kwalarka akan alala. Na ji aikin Nasiru Duna an hana na abinci. To, Ba shi da imani. wannan aikin dai ko ba mai aikin ya bamu ba. Yawo Judge. Barka da zuwa. Ai ya garin. Lafiya lau. Ya kasuwa. An dawo lafiya. Alhamdulillah. Yaran nan sun zo sun ci abinci kuwa? Sun zo tun ɗazu. Okay, nawa ne kudin? 5,000. Idan Allah ka mu gobe sun zo sun ci. A ba su duk abin da suke so. In na dawo sai na wannan. Na gode. Sauka lafiya. Shi ke da sai an jima. Sauka lafiya. Sai an jima. Sauka lafiya. Sai an jima.
Manaja. Alhaji. Na san za ka yi mamakin yadda na ce ka zo ina neman ka. Gaskiya ne. To kar hakan ya baka mamaki. To alhamdulillah. Ka san a rayuwa baka san waye abokin arzikinka ba. Wannan gaskiya ne Alhaji. Ko ba haka ba? Wannan haka yake. To manaja gaskiya na ji a raina ina ƙaunar ka. Ina so kuma ya kasance ne maka alkhairi a rayuwa. Watakan wani al'amari na ne ya taso min. Kana ji na manaja? Watakan akwai wata harka da nake so in sako ka a ciki. Gaskiya ne. Sai na ce bari in kira ka cikin wannan harkar. Harka ce da za a rika kawo kifin gwangwani daga waje ana shigo da shi. Kifin gwangwani? To shine naga ya kamata a ce kai ma na shigo da kai ciki ka samu alkhairin da zan samu. Alhamdulillah. Alhamdulillah godiya nake Alhaji. Ko da fatan zaka iya. Amma ban san yadda harkar take ba sosai. Ina da buƙatar dai Alhaji ka ƙara min bayani a kanta. Wannan harkar za ka ba da kaso 30 daga ciki. To ya kaso 30 yake Alhaji? To kaso 30 dai zai kama kamar kimanin 500,000 kenan. 500,000 Alhaji? Ya yi yawa ne? Ta yi yawa Alhaji. Wannan abin da na gaya ma daga ciki ka gane? Kamar a kaso 100 ne na ce kai ka ba da kaso 30 ni zan ba da kaso 70. Amma an kaga ba za ka iya babu wani abu. Dama akwai wani da muka yi magana da shi zai bada. To in yi so sai in gayyace shi ba wani abu. Gaskiya ne ya kuma kamata in sanya riba take ba? To idan har ka ba da wannan 500,000 za ka samu naira miliyan 1.5. Miliyan 1.500. Tabbas. A wannan harka Alhaji ai mai sauki ce. A ina ciki 100%. To yanzu kamar yaushe za a samu shi kuɗin wajen ka? Yanzu ake so ko zuwa wani lokaci ne? Ko yanzu ka bayar babu wani abu. A to zan buga waya. Zan buga waya yanzu nan za a kawo kuɗin. A to alhamdulillah dama zan yi tafiya. Zan je mai na gobe. Dama kuma mutanen duk da za mu yi harkar da su a can za mu haɗu da su. Kaga yanzu tun da Allah ya sa yanzu a samu kuɗin babu wani abu mun je kawai sai mu shirya komai kawai sai a shiga harkar ke. Amma fa Alhaji kana ƙaunata. Kana ƙaunata sosai mutum ya ɗauko maka harka irin wannan ta kasuwanci wacce za ka ƙaru riba mai nauyi lokaci guda haka. Ya kasuwa. Nawa ne kuɗin wayannan yaran? Ai ka biya na yau sai dai na gobe da za su zo tun da baka nan. To shi kenan bari a bada kuɗin goben ko? Manaja ga kuɗinsu na gobe. To Alhaji godiya ne ki. Idan sun ci abin da ya fi haka ma in na dawo sai mu wani yawan to shi kenan. To Allah ya kai ka lafiya, Allah ya dawo da kai lafiya. Na ji daɗi gaskiya Alhaji kana ƙaunata sosai. Yawon Joci. Barka da zuwa. Ya garin. Lafiya lafiya. Ya kasuwa. An dawo lafiya. Alhamdulillah. Yaran nan sun zo sun ci abinci ko? Sun zo tun ɗazu. Ok, nawa ne kuɗin? 5,000. Wani mutumi ne da na amince da shi. Amini na ne ma. Shi ya damfaran. Nawa ne kuɗin wayannan yaran? Ai ka biya na yau. Sai dai na gobe da za su zo tun da baka nan. To shi kenan bari a bada kuɗin goben ko? Za a gan shi da fuskar kamulallun mutane. Amma zuciyarsa ba haka take ba. Kai ma ya yi amfani ne da kai ina ga ka ɗan nuna kana ɗan son wani abu a hannunsa. Yana da kyauta. Yana nuna cewa abin hannunsa bai tsole mai ido ba. Kada ku ɗau wani abun ba kuɗi aka bayar ba ku ce za ku ba da abinci. Duk wanda ya ce wani abu ku kira ni a waya tukunna. Gaskiya ne. Yawa to yayi. Ai Alhaji yanzu ni taka tsantsan nake yi ai. Ai har a gida ma irin wannan sakon barin shi nake. Ai ya koya mana darasi. Da ya ce ba ma mu ba dai muna jin yunwa wasu ma suna ji kawai mu tawo da su gaba ɗaya mu ci. Kokari yake yi. Ai ni tunanin canza harkar kasuwanci ma nake. Canja kasuwanci kuma kaman yaya? Yaki da zuciya.